Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shan ruwa, Allah ya karɓa ibadunmu. Amin. Na san wa'insu daga cikinku sun kalla wannan fim ɗin wato Balaraba. Amma kafin in ba da review ɗina akan wannan movie ɗin, ina son in yi calling attention ɗin of da akan abu ɗaya. Shi ne talla. In kuma da gaskiya tallanka suna yawa. Tsakani da Allah. Tallanka suna yawa, a dai taimaka dai a rage mana wannan tallan. Yauwa. Na san dai wa'insu daga cikin ku sun kalla wannan fim da in ma baka riga ka kalla baka je ka kalla wallahi fim fa ya yi kyau. To be honest, na daɗe ban kalla Hausa fim ba, amma ranar na ga tallan wannan fim ɗin abinda ma ya sa ni je na kalla wannan fim ɗin shine Faruk. This is the one character that made me go and watch that movie. Wallahi shine nan yasa na je na kalla wannan fim ɗin saboda na ga yanda yake yi. Wai Faruk, you really killed that role. Like damn, you really killed it. Ni na daɗe ban ga psychopath irin ka ba. Ta ya za a ce an aura maka yarinya a ranar aure ka sake yarinya bayan sati 3 da auren ka ƙara nana mata wani saki within 2 days abi a day ka ƙara mata wani saki a ce dai a cikin wata ɗaya ka mata saki 3 haba gaskiya ni na ma daɗe ban ga kalan fim ɗin nan ba wai dai a Hausa fim dai ni ban ma ga irin psychopath irin ka ba wallahi na daɗe saboda wannan ai psychopathanci ne ta ya za a ce don Allah a aure maka yarinya a cikin wata ɗaya ka mata saki 3 who does that wai kuma kana son yarinya ke kuma Hajiya sai duba Gimbiya Saratu Balaraba ke waye ce miki wai zaki iya canza shi na tabbata kin ga red flags ɗin shi amma kika ce ke ina wai zaki canza shi waye isa ya canza mutum in ba Allah ba kin je kin aure shi to ga ina ya miki danyen aiki ya saki ki a cikin wata ɗaya Momo mutumina Uncle Momo I really liked the role you play. You really killed that role. Gaskiya. I greet the cast and crew of this movie. Kun yi kokari sosai. Gaskiya. And abinda ake so a koya mana what Mai Shadda is trying to communicate in this movie shine hakuri. Ku fa duba duk yanda Faruk ke son Balaraba. Saboda rashin haƙuri da zuciya da fushi yasa ya sake ta a cikin wata ɗaya. Ni ya kamata a ce akwai wani abu da yake like they should have checked whether you are a psychopath or something like that. For real you are a psychopath saboda psychopath kadai zai iya wannan abin da kai gaskiya a movie din fa kenan. A movie din kai psychopath ne gaskiya there's nothing you tell me Faruk in that movie you are a psychopath but you really killed the role you really try kai hatta muryan shi though I did not really know him like that but hatta muryan shi ya canza a wannan film din nan abinda ake so a gaya mana shi ne mu dinga haƙuri duk abinda muke yi a rayuwar duniyar nan mu dinga haƙuri shi ke yin komai Allah dai ya sa mu kasance masu haƙuri kuma ya sa dama da alkhairi kamar ibadunmu. See you next time.